Awali Gombe. Sandal ne. Gombe blow. Najeriya mu tashi a bacci. Layi ne da mu tashi a bacci. Najeriya mu tashi a bacci. Layi Naija mu tashi a bacci. Najeriya mu farka a bacci. Shugabannin mu babu halacci. Yaushe talaka zai samu yanci. Wani yana can babu abinci. Ga wani na can babu makwanci. Wannan abun yana sa raina kunci. Mu je mu asibiti a ci kuɗin mu. Shi ma karatu sai da kuɗin mu. In mun yi shi aikin ma ba a bamu. To ai sai a bar mu tare da ranmu. Amma fa an bi ana ta kashe mu. Yau a ce an kama yan uwanmu, gobe a ce an kashe yan uwanmu. To wai ya kuke so mu yi da ranmu? Najeriyar fa ita ce kasar mu, kasar iyaye har da kakannin mu. Yanzu misali ni in je ni Twitter in zagi shugabannin kasata, a 24 hours sai an ganni. Duk inda nake sai an lalubo ni. Amma fa yanzu ku ga yan ta'adda, da ranan Allah fa suke farauta. Kudaden al'umma suke ta kwata, su kashe wancan su kashe wancan, su kona wancan su harbe wancan. Amma fa an bar su suna ta yawo. Wannan abun yana sa raina ciwo. Ya ubangiji ka shirye kasar mu tare da al'ummar cikin kasar mu, domin fa bala'i ya dame mu. Gare ka kaɗai muka zo da kukan mu, ka ba mu shugabanni na gari waɗanda za mu dinga alfahari. Kana talakwa ya san ka da bacci, yanzu ka tashi ka nemi abinci. Shi shugaba ba ruwansa da kati. A gaskiya ya kamata mu dara, masu kuɗi talakawa mu lura. In zaɓe ya zo suke raba naira, in muke zuwa mu ce mana babu, to su sani muna tare da rabu. Dan shine masanin duk gaibu, saboda sun tara wa iyali, su mai da mu kaman wasu kwali. A gaskiya ne jana wani hali. Najeriya mu fa ba mu da yanci, kowane harka muna kaskanci. Shugabannin mu sai zalunci, wasu malaman mu sai ha'inci. Na kan rasa me ke bata kasar mu, zabi gwanin mu domin ya cece mu. Da sun hau sai kaga sun share mu, babu ruwan su da me matsalar mu. Bare ai batu na karatun mu, sun manta lokacin campaign. Mu kasa mu tsare sai mun ga DN, da sun ci kawai sai su bar mu kara zube. Karatun yaran su sai a kasar waje, duk iyalan su na a kasar waje. Wani yayi gida na miliyan 100, ya saci motar miliyan 50. Ga wani can na gidan haya, kullum bakin ciki bai dariya. Mu talakawa sai dai haƙuri. Allah ka ceci kasar mu Najeriya. Gobe ka ji sa a hanyar Dubai, gobe ka ji sa a hanyar London. Anan kudin mu yake karewa, Naija kudin mu na karewa. Allah ya isa, ba mu yafe ba, ba mu yafe ba. Najeriya